Salamun alaikum mata ku taso da murna, sabon sarauta an baiwa wata 'yar amana. Rana a nesa da 'yar ido za ya ganta, Samira bebe daukin ga ranar amana. Mutanen kasar ku yi murna yanzu kowa ya shaida, zinariya na hanya 'yan kasar za ku kanta. Da kallon ta kun san to ta yi dace da tuta. Da ranar talata ta zo ku hau duba hanya, kasar ta yi haske zinariya ta shige ta. Ku taso da huta ga dawi su koman ta tsafta. Rakiya Suleiman saje dan bazau 'yar amana, sannu zinariya taso.